ne. To, Kuma sai na makwale na kasa shiga gida. to, ka zo wajen alaji? Kwarai ma? Ka makale? Kwarai kwa. To, ba komai, za ka shiga. To. Koko waɗata hande kam ni imo ne. Wayo. Ba komai, ba ka yi. Alhaji ko? La hande kam mi woni. Salamu alaikum. Barka da wuta.